ƙasata. Dan gado mu je da sauri. Aiki kake don ƙasata. Abba jarumi na aiki. Cikin jinin kuma kasala. Wani ya za mu yi ga Allah. Samun na kwarai domin aiki. Aiki yake yi don ƙasar shi. Wannan yara da cikin ƙasata. Abba ministan man ƙasata. Kana aiki don ƙasar ka. Kana aiki babu kisa. Al'umma mu ke shaida. Na ji 'yan ƙasa sun ɗebe shakka. Allah mai aiki yin aiki. Ƙasashe mun ji sun yabe ka. Ministan mai da nisa. Suna son hulɗa ta aiki. Domin ka iya kuma sun shaida. Mamman Sani minista. Allahu ne ya kafa ka. Yardar Allah ta bi ta kowa ta mu je minista. Minista. Abba, Abba, Mamman Sani ministan man fetur. Abba. Nijar tana alfahari da kai a aikin ƙasata. Mamman Sani Muhammad ministan mai. Abba. Nijar tana alfahari da kai a aikin ƙasata. Mamman Sani ministan man fetur. Abba. Nijar tana alfahari da kai a aikin ƙasata. Aiki kake na kishin Nijar. Ministan ƙasata. Al'umma take yaban ka dodar. Ministan man fetur. Ilimin ka ya kai ka aikin Nijar. Ministan ƙasata. Shi ya samu muke yaban ka kana kishin ƙasata. Mamman Sani ministan man fetur. Abba. Nijar tana alfahari da kai a aikin ƙasata. Ƙasashen duniya na yaban ka. Ministan ƙasata. Domin sun san ka sun nazarce ka. Man fetur. Sun gano akwai albarka hannunka. Ministan ƙasata. Shi yasa suke son hulɗa da kai a cikin ƙasata. Mamman Sani ministan man fetur. Abba. Nijar tana alfahari da kai a aikin ƙasata. A ministar in ka ma'aikatar ka. Ministan ƙasata. Ka samar ma matasa ayyuka. Ministan man fetur. Godiya muke 'yan Nijar duka. Ministan ƙasata. Allah da ya ƙara maka hazaka a cikin